daga zuciya na yi miki ba don wani abu naki ba. So daga zuciya ya bi jiki ya yi mamaya, ki yarda da ni a so, kada ki bar ni na sha wuya. Jama'a assalamu alaikum. Na san kun gane wannan soundtrack da nake na wannan fim da muke ɗauka, wato so daga zuciya. So daga zuciya ba daina muka yi ba, kamar yadda ne muku bayani a wancan bidiyon. So daga zuciya mun ɗin tafi hutu ne sakamakon wannan wata mai alfarma, watan azumin Ramadan. Wata ne da ya kamata a ce mun zauna mun yi bautar Allah sosai, mun yi salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda mu samu cikakken lada a wannan wata mai albarka. Ina ƙara jan kunne ga mutanenmu masu yi wannan harka tamu, don Allah don Annabi, duk lokacin da aka ce ga wata ya zo irin wannan wata na musulunci, wata mai alfarma, watan da ake yafiya, kamata a ce mutane sun zauna sun yi wa kansu faɗa, ba ma sai an faɗa ma ba. Kai wa kanka faɗa akan ya za a yi ka tara dubun lada mai tarin yawa. Da wannan wata dai kamar irin dama ce Ubangiji yake ba mu sau ɗaya a cikin shekara. Shi ne wannan wata na azumin Ramadan. To ga watan kuma ya ƙara dawowa. Idan har wancan da ya wuce baka tsaya ka yi bautar Allah ba, to kamata a ce wannan ka yi wa kanka faɗa, ka tsaya ka yi bautar Allah sosai da sosai. Saboda wannan wata ba wata ne na wasa ba, wata ne na neman aljanna, wata ne na neman buɗi da sauran abubuwa dai na rayuwa, duniyarka da lahirarka duk a wannan wata za ka same su idan ka tsaya ka yi bautar Ubangiji, ka yi ibada tsakani da Allah. To da Allah mutane na ƙara ba mu shawara, ko in ce ina ƙara jan kunne akan irin masu wasa da wannan wata mai albarka. Wannan fa ba wata ne na wasa ba. Don Allah don Annabi mu tsaya mu bautar Allah. Ramadan ya Ramadan, marhaba bika ya Ramadan. Allah mun gode ma da kai mu a cikin musulmai. Marhaba bika ya Ramadan. Insha Allah. Ramadan ya Ramadan. Alhamdulillah rabbil alamin.